الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. قال إمام السفيان بن عيان رحمه الله. إمام سفيان بن عيان الله شيمش رحمه yana cewa ba wata ni'ima da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi ni'ima mai girma akan bawa misalin ni'imta shi da la ilaha illallah, saboda ya shiryar da kai zuwa wannan kalma. Allah subhanahu wa ta'ala yana daga cikin ni'ima wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya maɗa adam, kuma ya kyautata akan shi da ya bashi kalma ta tauhidi. Saboda wanda ya ce la ilaha illallah kuma ya itiqadi da abinda cewa la ma'budu bil haqqi illallah, ba abin bauta da cancanta sai Allah, sai zuciyarsa ta samu natsuwa, ƙirjin shi ya samu buɗuwa, sannan ya samu kwanciyar hankali. Saboda ita wannan kalma wanda bai da ita yana samun kariya da ragewa da samun larura wadda take kai shi zuwa ga tsanani, har ya kai ainihin ya buƙaci bai ma son rayuwa a wannan duniya, domin Allah bai shirya shi ba zuwa kalmar shahada. Don haka ashe wannan ni'ima ce da Allah tabaraka wa ta'ala ya muna faɗin kalmar nan ta la ilaha illallah, ba abin bauta da cancanta sai Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, bawan Allah ne, kuma manzon shi ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.